babu ke ina ganin ba zan yi rayuwa a duniya ba. Baki so rike shi yarwa karki min sanawa, sirri na rai gare kike kadai zana bayyana. Idan babu ke a zuci shin wa zana adana, to ki tabbata rashin ki gona akwai bakar wuya bayar kadan ba. Ai zo ki tausaya dan Allah na kin ji sahiba, ki bani dukkanin kula so yin dai na fargaba. Kar ki dauki duk zigar masu da na wayan uba, masu kodarin su warga zamani da ke mu daina so mu dinga gawa. Kin gani na kine ke tawace Allah wuyan nufa, daure a zuciya take matsayi na ki karfafa. Ko na yi laifi gare ki kin jiya karki zafafa, ki gane shi zama na so da kware ke daddakar ko ba wai fadawa. Ayya duk yanda kika so ba za na sauya wa ra'ayinki ba, domin kwa rayuwa da ke ta shaku ba wai watarki ba. Na yi alkawarin gare ki zamto kamar uwa, duka sannani ba za na barawa a yanki su zubar bakin ciki ba.